zauna a can. Tuna ba shi ne roƙo kai. Bazar kowa bazar kowa bazar kowa bazar kowa da bazar kidi nake da bazar kidi nake takarwa. Na zo gare ki mai kaunata wallahi ba ni san kokanta na ci ni idan kin manta ai rabbi ne na masoya tayar fage wai na ce na masoya tayar fage hafsa ko request ka zo da ita zaki sauke Amina har ta fara hararar gaskiya kina birge ni wallahi dole in yi tunani idan kina tuna ba shi ne roƙo ya baki dan ya sake baki dan bani ruwa godiya yake godiya nake Lai na gane taron mini da ke da kadai ne ya sake ba idan kin ga auren mini da ke ba rabuwa da bazar kini nake takarwa. Da bazar kini nake takarwa. godiya nake interlock din nan an sauke ki Nasima baki team Amina Nasima da bazar kini nake takarwa. Kauce a wajen Nasima an zoke ki da 150.
bazar kowa da bazar kini nake da bazar kini nake takarwa godiya nake